Tabbas iko sai Allah shi ke kashewa kuma shi ke rayawa. In ya raya ka ba wani mai wannan. Kowa ka ga mutu wallahi lokacinsa ne. Ku kasance da wannan kissar. Tabbas za ku amfana sosai. Amma wannan shine farkon ziyarar ka wannan channel ta mai albarka. Ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗaya daga cikin kissoshi na ban al'ajabi da suka faru a ƙasar Turkiya bayan an yi girgizar ƙasa, waɗansu ma'aikatan ceto su uku suka ba da wannan kissa kuma suka ce wallahi ba dan abin ya faru da su akan kansu ba, suka ce wallahi ba za su yarda da wannan abin ya faru ba. Suka ce bayan an yi kwana 5 da girgizar ƙasa an zaƙulo wanda za a zaƙulo a raye, waɗansu an zaƙulo su sun riga sun rasu, an ɗeba tsammanin cewa akwai wani mai rai da ya yi saura. Saboda haka yanayin aikin jin kan kawai sai ya koma irin ƙoƙarin a share waje a yi kiliyarin wuri. Ana cikin dukan wani waje sai wata mata ta dattijuwa ta zo da gudu tana kuka, ta ce ku bi a hankali, ku bi a hankali, ‘ya'yana biyu suna cikin ƙarƙashin ɓuraguzan nan, a yanda kuke dukan wannan gurin in kuka ci gaba da duka za ku iya kashe su, ku bi a hankali, ‘ya'yana ne suna ciki. Ɗaya daga cikinsu sai ya zo ya same ta ya ce baba ki hakuri karki damu, in Allah yadda in dai akwai ‘ya'yanki kuma suna da rai za mu fitar da su a hankali. Suka zaunar da ita sai suka koma suka canja salo na wato kokarin kiliyarin gudun, sai suke bi a hankali, ba su yi nisa ba sai suka je kukan yara guda biyu. Allahu akbar. Aka zakulo waɗannan yara da yake sun jiga ta kwana 5 ba ci ba sha, gashi suna karkashin buraguzai ba su san inda suke ba. Aka kai su aka zaunar da su aka ba su abinci aka ba su ruwa, bayan hayyacinsu bayan sun dawo hayyacinsu ma'aikatan jin nan sai suka ce to alhamdulillah Allah ya cece ku, mahaifiyarku ce ta zo ta ce mana ku kuna karkashin buraguzan nan. Ɗaya daga cikin yaran babban kenan shekararsa 13 sai ya ce ba dai mahaifiyarmu ba. Wannan ma'aikatan tsinkan suka ce mahaifiyarku ce, ita zo ta same mu, wata mata mai kama kaza mai kama kaza. Dan ya ce kwarai siffofin da kuka faɗa na mahaifiyarmu ne, amma mahaifiyarmu Allah ya mata rasuwa shekaru 5 da suka wuce. Ma'aikatan jinkan nan suka juya suka waiwaya su nemo ina wannan matar, an ce ta zauna a nan ba ta. Aka duba aka yi bincike sama da ƙasa ba a ganta ba. Allahu akbar. An zaƙulo yaranta guda biyu amma ita fa ta jima da rasuwa. Allah mai iko, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode da saurara. Farko wanda ba su danna mana subscribing ba su tsaya su danna mana